الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب أودعه من البدائع العجب العجاب وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يسراب واجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب واجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب مصداقا لقوله المجيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دك يبود غوديا سنتبت على سبحانه وتعالى ميكوا ميكوا ميوان ديرايا مزوى ونن يمتي مي البركة yammacin Laraba 12 ga watan Ramadan hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443 wanda ya daidai da 13 ga watan Afrilu shekara ta 2022 Allah subhanahu wataala ya kara hada mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center wacce take Yola jahar Adamawa tare da iyayenmu da jagororinmu da ƴan uwa da abokan arziki abinda ya hada mu a wannan cibiya mai albarka ita ce ko shine kokarin fahimtar littafin Allah subhanahu wataala da haskakuwa da haskensa da tasirantuwa da abinda ya kunsa da kokarin ciro abinda aka sani daga duniyar sani daga duniyar ilimi zuwa duniyar aiwatarwa da aikatawa wanda wannan ita ce babbar manufa ya kasance bayan abin da muke sauraro muke fahimta to ya kasance za a tasirantu da abin da aka fahimta aka saurara ayi aiki da shi a nemi yardar Allah subhanahu wataala da abin da aka sani idan aka samu wannan sai a ce kwalliya ta biya kudin turare ma fiye da sabuni kamar kullun jagoran mu shugaban wannan majalisi mai girma gwamna muna maka fatan alkhairi muna maka addu'a Allah ya karfafe ka Allah ya maka taimako Allah ya maka agaji Allah ya ruko da hannayenka zuwa abinda yake so ya yadda da shi ya bada nasara da taimako akan duk abinda aka fuskanta da kai da masu mara maka baya da mu gaba daya Allahumma amin mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam warahmatullahi Allah ya gafarta malam da al'umma gaba daya ma'ana Allah ya gafarta mana yake cewa amin malam menene halaccin ciyar da dabba da dussa amma ta giya burkutu haza wassalam ma'ana kun ga ya samu lada gashi ya sa duk kun yi murmushi kowa ya shigo a busan kamfani raren shaface azumi na dan buga shi amma yanzu bawan Allah nan ya sa din naga hakoran ku me hukuncin ko halaccin ciyar da dabba da dussa amma ta giya me yake nufi ta giya a nan an tatse gero ko masara ko dawa wacce za a yi giya da ita to dussar sai aka ciyar da dabba kaga wannan ai ba ta giya ba ita din ba giyar ba ce ma'ana an gama cire abin da ake so a yi giyan da shi to dussar yanzu sai aka ciyar da dabba kaga wannan babu matsala a cikinsa ba ina magana akan mu'amala da kamfanin giyan bane ba wannan nake ma yanzu ciyarwan kawai nake magana yanayi na biyu shine wanda kila na fi tunanin tambayar shi ta zama shi wannan na biyun yake nufi
shine ya kasance ita kanta dissar ta riga ta takudi da giyar ita ma za ta iya bugarwa. To wannan idan mutum ya ciyar da dabba ya yi zalunci kuma ya cutar da dabba, saboda a cikin yin haka akwai gusar madabbar da wani nau'i na fahimtar da Allah ya azurta ta da shi, duk da ba ta da cikakken hankali irin na ɗan adam, amma dabba ita ma tana da hankali irin nata. Za ta hango abin da zai cutar da ita ta kauce, za ta hango abin da take bukata ta yi sauri ta je ta nemo. To amma idan ta bugu, to mai hankali ma idan ya bugu ya yake ƙarewa ballantana kuma dabba in ta bugu. To kaga ka ji tsoron Allah kar ka ciyar da ita da sadda aka abin nan. Allah ya samu dace. Wannan yace malam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara basira. Amin. Malam menene hukuncin yawan dariya a musulunci? To wallahi ban dora ba ma sai yanzu. Menene hukuncin yawan dariya a musulunci? Na biyu, malam ni ke da mata wacce bata san addini ba ko kaɗan, na yi iya ƙoƙarina domin in ga cewa ta yi karatu, to amma sai ta nuna min ita in bari kawai aikowa da ƙabarinsa. Na kai ƙararta gidansu, to amma iyayenta sai su nuna min wai ina da saurin fushi, ban da haƙuri ko kaɗan. Wannan ya sa gaskiya nake jin ba zan iya kyautata mata ba. Haka ya ce, ga shi kuma malam ba ta waye ba. To, ba ta iya soyayya ta aure ba ko kaɗan. Shin malam ko zan iya rabuwa da ita? To ko mu ba ku dama ku ansa ne tunda hukuncin yawan dariya a musulunci shi ma wannan yana da alaka da me kake nufi da dariya. Idan dariya a dictionary ka a kamus ɗinka shine murmushi, ai yawan murmushi ma abin alkhairi ne, abu aikin lada ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, murmushinka a fuskar dan uwanka sadaka ce. To ashe wanda bai yawan murmushi yana tauye ma'aunin ladansa kenan, saboda akwai wani lada, wasu lada masu yawa waɗanda suke wuce mutum. Shi yasa ake son mutum ya riƙa yawaita murmushi. Da kaga mutum kai murmushi, zai ji wasu saƙonni na natsuwa sun iso daga fuskarka zuwa zuciyarsa. Idan kuma yana nufin yawan dariya, dariyar da ta ƙyaƙyacewa da kaga har ana faɗi ko ana hawaye ana me da sauransu, idan wannan ce ɗabi'ar har ya kasance muna zaune daga nan za a ji ai ga wani can yana dariya ka, to irin wannan tana dakushe kaifin mutuncin mutum. Gaskiya tana rage daraja, tana rage abin nan in ta zama al'ada, ta zama ɗabi'a. Amma akwai wata rana da wani taro za a yi, wata haduwa za a yi, a dinga kamo zance gabas da yamma, kudu da arewa, a tuno da da a yi ta dariya. Kaga wannan babu laifi, tunda ba kullum ake yi. Ina tuna kwanakin baya mun haɗu da wasu abokanaimu da muka yi karatu da su a Madina, mu wajen goma sha wani abu tare da wani malaminmu. To malamin dama ya shahara da barkwanci da ban dariya. To ni dai ina jin a ranar na yi dariyar da na kusa shekara ban yi irinta ba. Saboda dariya da ban dariya da labarai, gasu kuma suna da ƙwaƙwalwa da basirar riƙe abubuwa, sannan sun iya ba da labarin. Ka san akwai wanda zai ji labarin amma in ya zo sai ka rasa me abin dariyan, saboda bai iya saita abin yadda network ɗin dariyanka zai zo ba. So a taƙaice, idan ya zamana wata haduwa ce, wata munasaba ce, wani yanayi ne aka shiga yau aka yi dariya, a bar mutane su baje kolin dariyansu su more, Allah ya halatta musu. To amma idan ya zamana ɗabi'a ce ko dariyar ta ɗauki wani salo,
ko dariyar da za a rika yin ta daga kirji tana fitar da wani sauti to duka wannan ba abun so bane hasali ma idan kamari aka rika ganin irin wannan dariyar taka to sai kimar ka a wajen mutane sai ta rika dan kasa kadan haka shi yasa kaga ko a fada ne idan sarki da abun dariya ya dariya ka sai ya ja amawalan sa ya dan rufe saboda idan dariya ta wuce misali to ai kaga darajar sarki za ta dan ragu kadan amma dai tabbas dariya tana da amfani shi yasa Allah ya yi mana ita tana tafiyar da damuwa tana kawo walwala da annashuwa tana taimaka ma mutum wajen farkar da wasu sinadarai a jikinsa waɗanda za su ƙara ma jininsa lafiya da abin nan blood circulation abin nan zagayawar jini a jiki duka wannan a kimiyyance dariya tana taimakawa sannan dariya da yawan murmushi yana hana saurin tsufa rako ku rika yawan dariya me yasa yake hana saurin tsufa saboda duk wanda yake yawan dariya ai damuwarsa za ta ragu damuwa kuma tana sa mutum ya ruddige nan da nan mu ci gaba ba darasin dariya ba ne na biyu ya ce nike ya magana a kan matarsa da bata san addini ba yayi iyakan yinsa ya ga cewa ta iya karatu amma ta nuna mai cewa kabarin kowa daban kafin in je zuwa yanayinta ko halin da take ciki bari in waiwayi wannan jumlar ta karshe yana daga cikin laifin da ake ma Allah subhanahu wa ta'ala da gatse idan ake ma mutum nasiha ko aka ja hankalinsa sai ya ce a kyale shi mana ai kabarin kowa daban wannan kuskure ne ma'ana kabarin kowa daban shi yanzu mai faɗan wannan maganar ya yadda kabarinsa ya zama a cikin wani yanayi mummuna kenan ma'anar connotation na statement din kenan saboda ana magana ne akan alkhairi aka gayyaci mutum zuwa alkhairi sai ce a kyale shi to wancan alkhairin ina zai kai shi zuwa samun yardar Allah abinda ake cewa ya bari idan ya ci gaba zai kai shi zuwa fushin Allah sai ya ce a bar kowa kabarin kowa daban so ma'ana ya yadda ya je a riƙai ta gasa shi ana azabtar da shi a kabari kenan wannan ba daidai ba ne kai bawan Allah da matarka take da wannan yanayi na rashin sanin addini ina so ka fahimci cewa ai yana daga cikin primary assignments ɗinka aikin da yake kanka shine ka taimake ka ta ilmantu ka taimake ta ta ilmantu ko dai kai ka ilmantar da ita ko kuma ka ba ta dama ta yi karatu ta san yadda za ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda haƙƙin ciyarwa da kulawa da tufatarwa yake kanka haka haƙƙin addininta saboda haka idan miji ya kasance ya yi sakaci akan abin da ya shafi ilimin iyalansa to Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi ko shakka babu to sai aka samu matsala ita wannan ana ta tatabarza da ita ta yi karatun ta ki har ga abin da take faɗa to ina ba da shawara ka yi amfani da hanyoyi mabambanta kullun jama'a a rayuwar aure ko a rayuwarmu ba one way approach bane kawai da an yi nan in ba kofa shikenan an rufe a zo a yi tagumi a'a kai ma a neman abincinka in ka bi nan hanyar ba ta bulle ba sai ka dawo gida ai sai ka canza wata hanya ka koma nan babu nan sai ka ƙara komawa haka ai ta bugawa har alkhairi ya zo to ita ma wannan baiwar Allah karka ce daga ka bi hanya kaza abu biyu wa shikenan ka kyale ta abi ta hanya kaza abi ta nasiha abi ta jan hankali abi ta buga misali kalli wance kai wallahi tana burge ita ko mace tana jin haushin ka ce wance tana burge ka ko ba haka ba duk da ba wai kana maganan siffa bane a dabi'ar ma idan ta ji kaya bu wata akwai dan sosa zuciya amma wancan akwai himmar karatu wallahi tana irin masu irin wannan ai abin sha'awa ne a cikin al'umma to sai ta ji abin nan idan ma budurwa ce wancan din sai ka ce da mutum zai dace da wancan ta shigo gidan shi ai da ya samu alkhairi to daga nan zaka ji an canza salon magana misali
So a takaice kada da zarar waijin ta ki karatu ka ce babu alkhairi da tare da ita ka abin nan akwai mutanen da sai da su aka shekara 30 40 da su ana jan su zuwa alkhairi sun kida karshe suka zo suka karba kuma suka buga kyakkyawan misali wajen biyayya wajen ilmantuwa wajen yin abin da Allah yake so ya yarda da shi saboda haka abin ba wai na shekara 1 2 bane uku wannan ba wai akan wannan matsalar da ya fada ba akan matsalolin aure gaba daya ba daidai bane idan ana da rashin jituwa aure shekara 1 2 3 shikenan to a karye abin a raba aure ha wani auren za a iya shekara 10-15 akan matsaloli amma daga shekara ta 16 sai an bude sabon page sai kaga kyakkyawar alaka da sababbin furanni masu kanshi sun yi tofo a gidan sai kaga an samu kyautatuwan yanayi kila wani auren abu da su fara girma to idan aka katsa auren yanzu tun kafin yaya su girma an samu matsala amma idan aka kai 17 18 yaran sun girma kila ma wani daga cikin yaran ne zai yi sanadiyar samar da jituwa tsakanin iyayensa saboda haka musubanta da siffar hakuri musamman lokacin da ya kadara wani lokaci ba ma son suka amma mai hangen nesa da basira suka tana masa amfani idan aka soke ka sai ka waiwaya ka kalla wai haka ne idan haka ne sai kai sauri ka gyara gobe wanda zai ƙara sukan da ya bude baki sai ga ba haka bane to ya ake wannan har yayi sauri ya gyara ko kuma yace ashe waɗanda suka soke shi ma ƙarya ne basu san sai da kaji sukan ne nan da nan ka gyara ba audati lahum fadlun alayya wa minnatun fala adhhabu arrahmanu anil aadiya هم بحثوا عن زلتي فاجتنبتها وهم نافسوني فاكتسبت المعاليه هكذا مكشري yake cewa abokanan gabana suna da wani taimakon da suke mun suna da wata gudunmawa da suke ba rayuwata yace ya Allah karka sa in bude ido a rayuwata in gaban da abokin gaba inji shi kaga fikihu kenan fahimtar rayuwa kamar an ce masa saboda me sai ce to ayi humu bahathu an zallati fastanabtuha su ne garin kwakwalansu da tonansu suka bankado wani kuskure na da laifina suna bankadowa dama wannan bangaren dark angle ne wanda ban cika waiwayansa ba suna fada sai hankali na ya kai wajen sai ne sauri na gyara kaga sun taimake ni sai ya ce wa hum nafasuni faktasabtul ma'aliya su ne suka ringa competition da ni suna so wai sai sun kamo ni to ni kuma tun da namiji ne ban yadda in ga wani ya wuce ni ba ni ma sai na ƙara hanzari sai na ƙara harbawa wajen kofofin alkhairi ashe competition ko wani ya ce sai ya kamo ka ashe in ka fahimta zai ƙara maka karsa shine sai ka sukwani dokin himma ka ƙara kutsawa ka ce mu je zuwa sannan idan an ce wane yana da kaza wane kaza sai ka duba wai da gaske ne a inda gaske ne bari in gyara inda gyara ba shikenan ba saboda haka a rayuwar aure gaskiya a ce wane mai saurin fushi ne akwai matsala duk matar aure idan ta zama tana yawan fushi ko mai gida yana yawan fushi to gaskiya za a yi ta dauki ba dadi za a yi ta samun matsaloli a cikin rayuwar aure saboda haka musufanta da hakuri da kawaici daidai gwargwado duk da dai wani lokaci ko da ba ka da gashin bakin kana buƙatar ka ja fatan saman bakin din ka dan murza ba laifi wannan yace sai yace yana ganin kamar ba zai iya zama da ita ba ba zai iya kyautata mata ba kuma gashi ba ta waye ba kuma ba ta iya soyayyar aure ba bawan Allah ka taimaka mata ta waye mana da gaske waye ya ce dama full option zaka samu dole komai ya ji inda aka samu tasgaro to kai kuma aikinka ne yanzu san taimake ta sai ta gyara a wannan babu ka saita ta ka zama malaminta a wajen wayewa sai mene kai ma akwai babin da zata taimake ka wani namiji dan dukunu ne bai da tsafta misali amma idan ya samu macen mai tsafta da mai saita ta saita shi sai ya koma mai tsafta ta taimake shi ko ba haka ba wani kila ta bangaren addini ne wani ta bangaren kulawa da iyaye da yan uwa ne
to ita kuma kace bata waye ba to tunda bata waye ba shikenan bata da rabon zama da kai kai kullun sai wayeyu kake so ka zauna da su to ran da ka aure wacce tafi ka wayewa ita kuma sai ta ce ba za ta zauna da kai ba din baka waye ba akwai matsala ran da ka aure wacce tafi ka wayewa ita ma hakuri za ta yi da kai ta daura ka a seti ta sau ta penal beating din ka ta mikar da kai to kai ma ran da ka aure wacce ba haka ba bata kai ka wayewar ba yanda kake fada sai ka taimake ta ta waye waye wannan jama'a karatu ne shi ma ana ilmantar da mutum ana koya masa kuma ai akwai abin sha'awa a ce yau mun yi aure misali bayan shekara biyar sai ka tuno cewa ka jiya fa ba haka nake ba wance ke din nan kin taimake ni a kaza da kaza da kaza da kaza Allah saka miki da alkhairi ita ma ta kalla ta ce ka jiya da shekaran jiya kaza ba haka nake ba ka taimake ni a kaza da kaza Allah saka maka da alkhairi wannan rayuwar na appreciation da yarda da alkhairan juna tana taimakawa wajen kusanto da zukata tana taimakawa wajen fahimtar juna tana taimakawa wajen dinke mabaraka dinke barbaraka amma idan mutum yana ganin cewa dole ne ya samu komai ya ji ita ma tana tunanin haka to idan aka zo ta ina za a taimaki juna mun fahimta Allah ya samu dace so ya ce yana ganin zai rabu da ita ina baka shawara karka rabu da ita ka taimake ta a babun karatu ka taimake ta a babun wayewa ka taimake ta ka zama malamin soyayyanta kuma duk ba laifi bane Allah ya samu dace a ganin saboda yana lokaci ake ga wata takaitacciya wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam malam wai da gaske ne ba kyau goge ruwan alwala idan mutum yayi alwala wai ce maka haka goge ruwan alwala ba na iya tunowa dalili na kai tsaye da zai ce za a iya kafa hujja da shi akan cewa kar a goge jiki idan an yi alwala sai dai malamanmu daga ciki akwai wani babban malamin fiqhu a Madina al-Sheikh al-Wahid ya rasu yana cewa ka saba da idan kai alwala kar ka goge ruwa saboda albarkar ruwan albarkar alwalan ta zama tare da jikinka wannan wani fiqhu ne mai zurfi a babin ibada amma ba wai an ruwaito ga wani hadisi na kai tsaye daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in kun yi alwala kar ku goge abin nan ba saboda haka kar ka ga wani yayi alwala yana dan wani kila dan gayu ne bai so kayan shi jike yayi ya abin nan sai ka ce a wani ai bai daidai ba to amma dai gaskiya wannan fahimtar ta wannan malamin namu fahimta ce mai kyau cewa idan mutum yayi alwala in ya kakkaba ruwa ya bar shi wannan ina jin fahimta ce mai zurfi wacce kaɗan daga cikin bayan Allah ne Allah yake haskaka musu irin wannan fahimtar makamanciyar irin wannan fatawar ita ce fatawar da malamanmu suke bayarwa cewa idan mutum ya zo sallah ya sa babbar riga ko alkyabba to in ya zo zai tafi ruku'u ko sujada kar ya tattara riga ya barta ita ma ta yi ma Allah sujada wannan fiqhu ne mai zurfi ka barta ta baje ita ma mace ce ita ma da hijabi za ta tafi kar ta tattare a tafi kawai a haka kai ma da babbar riga kar kai kai ta haka ka dan tsutsumuke ta hasali ma har suke cewa yafi gara ka sake ta akan kasaba din in za ka yi sujada saboda ita ma ta taya ka yi ma Allah sujada tambayar sa ta biyu bangaren da yace fassarar mafarki ne to kai hakuri ba zan ma karanta ba gaskiya mahaifina ya hana ni fassarar mafarki a cikin jama'a so kuma mun bi wannan umarni in mutum yana da wani mafarki da yake so a fassara ba laifi ya same ni kai tsaye
amma dai a cikin jama'a an mana umarni daga iyaye mu bari. Allah ya samu dashi. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai albarka ta suratul Nur, wacce jiya muka yi bayani akan bangarori mai yawa na wannan ayar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin yadda munafikai suke shagaltar da kansu da yawan rantsarantse. Dama can wanda ya san in yayi magana za a yarda, to ai bai buƙatar rantsuwa sai a yanayi guda ɗaya domin ya nuna girman abin da yake faɗa. Amma din in yana rantsewa ne domin a yarda, ashe akwai question mark akan gaskiyarsa kenan, ko ba haka ba? Saboda haka duk sanda mutum mai gaskiya ya rantse, yana rantsewa ne domin ya nuna girman abin da yake faɗa, ko kuma ya ƙara faɗaɗa girman ko faɗin yaƙinin mai sauraro wanda yake sauraransa. Amma in dan a yarda ne, to ashe akwai matsala kenan akan yardarka, sai in wanda bai san ka ba ne kenan. To su waɗannan bayan Allah munafikan nan sun siffanta da yawan rantsarantse, saboda sun riga sun ji a jikinsu cewa maganarsu ba ta da nauyi, ba ta da ƙima, ba ta da martaba. A wajen sauran muminai ma ballantana a wajen manzon rahma sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake bashi labarin abin da ke cikin zukatansu. Mun fahimta? To amma da yake munafiki, munafikin ne shi, ko ta bayyana cewa munafincinsa ga yanan akan goshinsa a rubuce, zai ce a idanka ne bai gani sosai. Amma munafikin nan da kake gani a goshinsa, zai ce ba munafikin ne aka rubuta. To wannan mummunar ɗabi'ar tasu ta murawaga, ma'ana kaucewa da abiyonan, ita ce ta ƙara bayyana a wannan babi na biyu. Suka rantse cewa a'a, kar ka damu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ku damu sahabbai, ai gobe jibi akwai yaƙi, za a fita, mu ma mun shirya mu fita. Ko kuma fitan da suke nufi a nan, wancan hukuncin da muka ƙi zuwa wajenka kai mana ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba min ƙi ba ne wai saboda tsoron tsabar hannunmu da za a karɓa. Ai mu imaninmu da kai ya kai idan ka ce ma mu bar iyalanmu, mu bar dukiyarmu, mu fito gaba ɗaya, mu rabu da su zami. To kuma duka wannan shafa labari shuni ne, zuki ta malle ne, duka ƙarya ce suke. To sai Allah ya ce la tuqsimu, la tuqsimu, kar ku wahalar da kanku. A babin karatun Ƙur'ani, waƙafi ko tsayawa a daidai nan, a habbu ilal ƙurra, makaranta waɗanda suka san Ƙur'ani sosai suna sha'awar tsayawa a nan fiye da a wuce. Sai ka ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa. Karka wuce, karka ce qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa, ba wai in ka wuce kayi laifi bane. A'a, shi Qur'ani asalin yadda ake karanta shi, da inda ake tsayawa, da inda ake fara karatu, da yadda ake sada tsakanin kalmomi, jama'a wani tekun ilimi ne mai zaman kanshi, wani ilimi ne daban, ba wai a ilimin fassara ayoyin ba. A'a, wannan yana daga cikin abin da ya bambanta Ƙur'ani da duk wani littafi da duk wata magana. Yanzu misali, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, akwai fassara. Idan ka ce alhamdulillah, sai ka tsaya sai ka ce rabbil alamin, akwai wata sabuwar fassara, ko bata ci karo da ta farkon ba. Mun fahimta?
in ka ce ar-rahmanir rahim in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahman sai ka ce ar-rahim malik maliki yawmiddin wata fassara ce kuma bata ci karo da sauran ba in ka ce iyyaka na'budu ka tsaya akwai fassara wa iyyaka nasta'in akwai fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akwai fassara mun fahimta to wannan yana da alaka ne da ilimin al-waqfu wal ibtida al-waqfu wal ibtida ma'ana ilimin a ina za a tsaya a karatu ina kuma za a fara wanda fage ne kamar yadda na faɗa mai zurfi mai faɗi yana da alaka da Qur'ani yana da alaka da Larabci yana da alaka da balagan Larabci yana da alaka da nahwu yana da alaka da hukunce-hukunce akwai hukunce-hukuncen da malaman Qur'ani da fiqhu suka fitar ta sanadiyar la'akari da ina za a tsaya da ina ne ba za a tsaya ba kuma suna nan da yawa a cikin littafin Allah subhanahu wataala kamar yadda tsayawa a wani waje zai iya bada mummunar fassara haka tashi a wani waje zai iya bada mummunar fassara misali mutum ne yake karatu sai ya karanta sai ya zo ya karanta wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha sai ya tashi ya ce wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim yana magana akan ayin da ke magana akan Maryam alayhi assalam Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin abinda mahaifiyar Maryam ta yi addu'ar da ta yi ta ce ya Allah ina neman tsarinka ka kare ta da ita da zuriyar ta gaba ɗaya da me zaka kare ta daga makirci da kutun gwilan shaidan fassarar kenan to sai wani ya zo karatu sai ya ce wa zuriyata ha mina shaitanir rajim ya ce ya Allah kuma ai zuriyar ta asalinsu daga shaidan suke misali kaga tashi mumuna wanda wannan fassarar ba haka bace suna nan da yawa in kana sallah a bayan limamai da meye da masu karatu sai ka ji wani abin kamar an ɗan watsa ma ruwan zafi saboda wata mummunar fassara wani lokaci sai ka ji akwai ranar yaushe ne na ji wani shi ma ya karanta mathaluhum ka mathalin ladhi sauqada nara falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allah Allah ya tafi haka shi ne dhahaba Allah bi nurihim nurihim din ta kasa din numfashin ka yake dan ka ce nurihim ko dan ya so babi ne mai fadi wanda a cikinsa akwai ilimi gaskiya mai tsada mai daɗi yana taimaka maka wajen ka ƙara fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala tuntuni akwai littafin da aka yi duk mu cike fa'ida akwai littafin da aka yi a wannan babu a zamanin yanzu da littafin da akwai irin su Manarul Huda na al-Imam al-Ashmuni malamin Qur'ani malamin Larabci akwai su al-Idah na Ibn al-Ambari ka gangaro akwai su Mahmud Khalil al-Husari wannan mashhurin makarantin yana da littafi akan al-waqf wal ibtida sunansa Ma'alimul Ihtida ila al-waqf wal ibtida har ka zo a zamanin yanzu akwai thesis da ake yi masu kyau ko wanda aka yi waɗanda suke da alaka da ilmul waqfi wal ibtida qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna allaha khabirun bima ta'malun ina jin jiya mun yi magana akan ta'atun da li'irabun ta ko mubtada wa khabar da sauransu na'am qul ati'u allah قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين الله سبحانه وتعالى يقول duk inda ka ji ƙul a ƙur'ani so da yawa ana nufin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ne ya ce da su
kamar ma'ana an yi kawo maganan ne a siyaki ko jerin gwanan tattaunawa, ko kuma kamar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sai aka ce ka faɗa to ga amsa, ko kuma umurni na kai tsaye ka ce musu kaza ka ba su labari kaza. To duka irin waɗannan kulakulan kulkulkul din nan ga su kul a'udhu birabbil falaq kul a'udhu birabbin nas ko misali, duk da cewa umarni ne aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to amma abinda ke karkashin su hukunci ne tabbatacce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a zamanin mu na yau. Kul misali anan ati'u Allah wa ati'u Rasul, kace da su su yi ma Allah biyayya su yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam biyayya. Fa in tawallau, bayan jin wannan bayanin, bayan samun wannan umarnin wanda ya wajabta biyayya ga Allah, amma duk da haka suka juya baya suka ki miƙa wuya, to fa innama alayka ma fa innama menene na'am fa innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum, abinda yake kan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shine ya isar kuma ya isar din nauyin da yake kan shi kenan. Wa alaykum ma humiltum, ku kuma ba abinda yake kanku abinda za a tambaye ku sai abinda yake kanku na abinda Allah ya daura muku na wajabcin biyayya ke. Sai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, ko shakka babu, babu tantama, babu tababa, babu shakka, babu raba ɗaya biyu, idan kuka yi ma manzon tsira sallama biyayya to tahtadu, za ku shirya. Wa ma ala rasuli illa albalagul mubin, babu wani abin da yake kan wani manzo na nauyi a ce ya bayyana manzancin da Allah ya aiko shi da shi cikakkiyar bayyanawa. Wannan ita ce fasara ta kai tsaye ga waɗannan kalmomi. Idan muka lura za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita ƙul a nan, bayan a baya akwai ƙul. Ƙul la tuqsimu ta'atun ma'rufa, inna Allah khabirun bima ta'malun, sai Allah ya ce ƙul ati'u Allah. Me yasa aka maimaita ƙul har sau biyu a nan? Kamar yadda muka sani a Ƙur'ani babu maimai. Duk inda ka ga harafi ɗaya, to wannan harafin yana wakiltan kanshi, kuma duk duniya ba wani harafin da za ka canza shi da shi ya wakilce shi. Wannan yana da cin mu'jizar Ƙur'ani, ba a yi ba kuma ba za a taɓa yi ba har abada. Sannan babu wata kalmar da za ka ji ta an maimaita ta sau biyu ka ce duk ma'anarta ɗaya, a'a a ilimin ka dai ma'anarta ɗaya. Amma a ilimin masu ilimi tana da wata ma'anar da tafi haka. To ƙul da aka maimaita a nan, an maimaita ta ne domin a nuna abubuwa kamar haka. Abu na farko, muhimmancin maganar da za a yi. An ce ƙulla tuksimu, kar ku rantse aka yi magana da munafukai, ka ce musu kar su rantse. To yanzu an shiga wata sabuwar magana wacce take da tsabar muhimmanci da daraja da martaba. To bari a ƙara maka umarni ya Muhammad, ka ce ƙul ati'u Allah. Fa'ida ta ɗaya kenan. Fa'ida ta biyu, domin a bambance tsakanin waɗanda aka ce musu la tuqsimu da waɗanda aka ce musu ati'u Allah wa ati'u Rasul. Wancan waɗanda aka ce musu la tuqsimu munafukai ne, waɗannan da aka ce musu ati'u masu imani ne. To ya kamata kowanne a bashi ƙul ɗinsa. Mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ce ƙul ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam biyayya. Idan muka lura Allah bai ce a nan ƙul ati'u Allah wa ati'uni ba, tunda an ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ka ce musu su yi ma Allah biyayya, ai da sai a ce kuma su yi mun biyayya ni Muhammad mai magana. Ko to amma sai aka ce a ƙul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Me yasa aka bambance wannan?
domin mai sauraro ya fahimci cewa biyayyar da zai ma annabi sallallahu alaihi wasallam tana da alaƙa ne da manzancin da ya zo da shi. Ya zo da wani abin da ba mai irin shi, ba wanda ya zo da irin shi, saboda haka ya cancanci wata biyayyar da bai kamata a yi wani irin ta ba. Mun fahimta? Amma idan da ya ce kul ati'ullaha wa ati'uni ni, ka ga ba a ambaci manzancin ba, to da kila sai wani ya ce to waye ni din da mai magana, to sai a ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga an jazance. Amma wa ati'ur rasul, dalili na biyu shine domin ar-rasul anan ya game manzannin da da manzannin yanzu, kamar ana cewa ita wannan maganar da aka ce a yi ma Allah biyayya, a yi ma manzo biyayya, to haka ma annabawan da suka gabata su ma haka aka ce da su ce ma mutanensu, kai ma kuma ka ce ma mutanenka haka. Mun fahimta? Shi ya sa wa ma alar rasuli al-alif wallam, ko dai ta zama lil ahad, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta zama listighraq jami'i al-anbiya al-rusul, ya kasance dukkan wani manzo ba abin da yake kan shi face ya sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya daura masa na isarwa. Fa in tawallaw, aka ce idan suka juya baya, ba lallai su zama sun juya bayan ba a zahiri ko, to amma a ka'idar a ka'idar mutane, duk lokacin da zuciyarka ta juya ma abu baya, to ba amfani din ka bani fuska ai, gara karka bani fuska amma zuciyarka ta kalle ni. Mun fahimta? To yanzu koda suna kallon annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Allah ya ce fa in tawallaw, sun juya baya, amma kuma gashi suna kallon shi. Me dalili? Saboda zukatan ne suka juya baya. To idan zuciya ta juya baya, babu amfanin hada ido, ba amfani. Mun fahimta? Fa in tawallaw, asalin maganan fa in tawallaw, fa'lamu annama alaihi ma hummila wa alaikum ma humiltum, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ai wa ma bikum min ni'matin fa'lamu annaha min Allah. Me yasa aka yi amfani da humila? Al-tahmil asali nauyi daga himl ne, wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim, ko daukan nauyi shine shine abun nan. Al-himl shine nauyi, at-tahmil daura nauyi, at-tahammul daukan nauyi. To me yasa aka yi amfani da lafazin da yake nuna cewa manzancin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi nauyi ne akan shi, sannan ku kuma biyayyar da za ku yi nauyi ne akan ku? Me yasa aka yi amfani da wannan lafazin? Dalili wallahu alam shine tabbas manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da ƴan uwansa annabawa da manzanni, Allah ya dora musu nauyin isarwa, wannan nauyi ne. Shi yasa ma a gobe kiyama Allah zai tambaye su yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah zai tambaye su da aka daura muku nauyi da kun isar din, to da me aka ansa muku? Cikin kankan da kai da rinsunawar zuciya sai su ce ya Allah ba mu da ilimi, la ilma lana. Ka duba girman wannan ayar, ka duba girman kalmar da take fitowa daga wajen bayan Allah da suka fi kowa daraja a bayan ƙasa. La ilma lana innaka anta allamul ghuyub. To kai kuma fa bawan Allah, sai ka ƙara kananadewa, ka ƙara zubewa a gaban Allah. Nauyi kenan na farko, Allah ya ɗora musu nauyin isarwa. To sanda suka isar, to sun bayar da amana kenan. Shi yasa ko a wajen ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ake cewa? Ashhadu annaka ballaghta ar-risala wa addaita al-amana, ko wa nasahta lil umma wa jahadta fillahi haqqo jihadi hatta ataka al-yaqin.
ni shaida ne akan cewa ka isar. Ni shaida ne akan cewa ka sauke amana da nauyin da Allah ya daura maka. Nauyi na farko kenan. Nauyi na biyu ichi kanshi manzancin. Ita kanta wannan maganar wacce ake ambatanta a cikin Qur'ani jama'a ita kanta mai nauyi ce. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yace za mu saukar maka da wata magana mai nauyi. Thaqila anan malamai suka dinga ba ta ma'anoni. Wasu suka ce thaqila nauyin ake nufi. Wasu suka ce thaqila a nafisa minan nafasa wa minhu summiya al-thaqalan li nafasatihima. Wa minhu summiya al-thaqalan thaqalain li makanatihima. To thaqila magana mai nauyi. Me ke tabbatar da wannan? Ga manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama yana cikin tafiya ko yana kan abin hawa raƙumi a daidai lokacin da wahayi zai fara saukowa sai dai ka gara kuman nan tayi sinkin tayi ƙasa saboda nauyin wahayin da manzon Allah sallallahu alaihi yake karba shi akwai nauyi. To duka wannan nauyin duka zufa da take rufa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin wahayi bawan Allah duka fa domin a isar maka da abin da kake saurara ne na yanzu kul atiiullaha wa atiiur rasul. To shin kai ma Allah biyayya kai ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallama biyayya ka ji ilimi aiki ya rage sai kowa ya duba nauyin ko nauyi tsakanin iliminsa da aikinsa sai ya gane wanne ne yafi. To su kuma da aka ce wa alaihim ma humiltum nawi wa alaikum ma humiltum su kuma masu wanda ake magana da su aka ce idan suka kibi to nauyin da aka daura musu yana nan me nauyin nauyin biyayya ga Allah da manzansa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yace wa in tuti'uhu tahtadu. Amma kafin nan kafin mu ci gaba shin wannan nauyin nauyi ne da muke jin nauyinsa muke shan wahala misali ai ba mun aka fada ma wannan magana ba waɗanda suka bijire ne aka ce wa alaihim ma humiltum wa alaikum ma humiltum munafiki wanda bai yadda da Allah ba bai yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake ganin sunnar annabi tana da nauyi shi yasa sai aka ari wannan kalmar aka ce nauyin yana kan shi amma mai imani anan ne yake samun hutu anan ne yake samun natsuwa anan ne yake samun kwanciyar hankali da walwalan zuci. Abin tambaya anan ga duk mai sauraro ya kake ji in an ce ga abu daga annabi sallallahu alaihi wasallam kana jin yana da nauyi. To idan kana jin da nauyi da takura da to akwai wata siffa da aka samu kamanceceniya da waɗancan waɗanda suka juya baya. Allah ya kare mu. Shi yasa Qur'ani bai gushe ba yana ta bankaɗo waɗannan siffofin nasu. Gashi nan nan ma kaga an ƙara bayyana cewa suna jin nauyin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa yaquluna ta'a fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun fa a'rid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Suna fadan cewa suna biyayya amma kuma a cikin zuciyar ba haka bane. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Wannan kalmar jama'a a cikinta akwai sakonni da yawa. Jumla ce takaitacciya wa in tuti'uhu tahtadu. Kalmomin guda uku a dangule amma kuma kalmomi guda shida idan ka bude su. Saboda akwai wawun na atfi tuti'u biyu hu uku. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asali wa in tuti'ur rasula tahtadu za ku shiryu antum kaga guda shida ke kalma jumla ce takaitacciya amma ta gama yanke ma duk wanda zai saurare ta hanzari jama'a. Me Allah ya ce a ciki? Allah yana cewa wa in tuti'uhu idan kuka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya
tahtadu, za ku shiri. Idan ba ku yi masa biyayya ba, babu ku babu shiriya. Ashe duk wanda bai bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ba zai shiri ba har abada. Kuma babu shi babu shiriya. Koda akan gadan shiriya yake bacci. Koda noma shiriyar yake a gonan shiriya amma ba zai same ta ba. Ta ina ake samun shiriya a makarantar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wa in tuti'uhu tahtadu. Shi yasa wannan jumlar ka'ida ce daga cikin ka'idojin Qur'ani. In kuka yi ma Allah biyayya, in kuka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya za ku shiryu. Sai Allah bai faɗi akan me za ku shiryu ba, ko zuwa wani level da wani mataki za ku shiryu. Duk abin da sunan shi shiriya ne to za ka samu a makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe saƙo a nan, wanda ya fi mu biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu shiriya. Mun fahimta? Wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, kulawa da umurinsa ya fi kowa samun shiriya. Kaga wannan yana tabbatar maka da cewa sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai su shiriya kenan, saboda ba wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya kamar su. Sun masa biyayya a karan kansu. Sun masa biyayya a kan rayuwansu, sun masa biyayya a kan iyalansu, sun masa biyayya a kan dukiyarsu. Har Sa'ad bin Mu'ad yake cewa, ya Rasulallah, ga dukiyarmu nan, ka ɗibi abin da kake so, ka bar abin da kake so. Wallahi lama akhadhta minna ahabbu ilayya mimma abqait. Abin da ka bari, abin da ka ɗauka ya fi burge mu, ya fi ba mu sha'awa akan abin da ka bari. Ma'ana yana da 10,000, misali sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawo 5,000 a taimaki addini. To wancan 5,000 din da ya bayar tunda Annabi ya karbe ta, to ya fi santa akan 5,000 din da aka bar masa. Waye haka a cikin mu? Sa'ad bin Mu'ad ya faɗi wannan kalmar ne a yakin Badar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake so a caja sahabbai su fuskanci yaki, aka yace ashiru alayya ayyuhan nas, ku bani shawara me zami. Abubakar yayi magana ya kyautata magana, Umar yayi magana ya kyautata magana, Miqdad bin Amr ya tashi yace ya Rasulullah, imdi ila ma araka Allah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kutsa fuskanci inda Allah ya ce ka bi. Nahnu ma'ak lan naqula kama qalat banu isra'il, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, walakin naqul idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Miqdad ya ce, ya Rasulallah, ka je duk abin da Allah ya ce ka yi ka yi, ko da za mu rasa rayuwarmu ne. Biyayya kenan. Ba za mu ce kamar yadda Banu Isra'ila suka ce da Musa, saboda izgilanci da raini suka ce, ya Musa ka je, tunda ka ce Ubangijinka zai taimake ka, ku je da shi ku yi, kai da shi ku yi yaki, mana mu muna nan zaune. Amma mu, in ji Miqdad, ya Rasulallah, muna cewa ka je da Ubangijinka ku yi yaki, muna tare da ku cikin mayaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan maganar ya yi farin ciki, ya yi masa addu'a. Can sai ya ƙara cewa ashiru alayya ayyuhan nas, ya ƙara cewa jama'a ku bani shawara. Sai Sa'ad bin Mu'ad ya fahimci saƙon. Saƙon shi ne, waɗanda suka fito yaƙin nan na yaƙin Badar, ‘yan Ansar mutanen Madina sun fi yawa, ‘yan Muhajirun ba su da yawa, tunda su ba garinsu ba ne. To waɗanda suka ce a je a ci gaba da yaƙi, Abubakar, Umar, kaza da sauransu, suna ɓangaren Muhajirin ne, to suna ɓangaren Al-Muhajirun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman sautin manyan mutanen Madina. Sai Sa'ad ya ce, ka annaka turiduna ya Rasulullah, kamar fasha gube kake mana da mu kake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajal da ku nake, ban ji muryarku ba. Sai Sa'ad bin Mu'ad ya tashi ya ce, ya Rasulullah, wallahi laqad amanna bik wa saddaqnak, magana mai sosa zuciya. Yace, ya Rasulullah, wallahi mun yi imani da kai.
ya rasulallahi wallahi mun gaskata manzancinka ya rasulallahi wallahi a'tayna ka mawathiqana wa uhudana mun baka alƙawura waɗanda ba za mu saba ba ya rasulallah inji sa'ad yace wallahi inda zaka kutsa cikin tekun nan da muke hangowa da yake bayan mu kace mu kutsa ba za mu tambaye ka dan me ba sai dai kaga muna kutsawa biyayya wa in tuti'u tahtadu wannan ita ce biyayyar da sahabbai suka yi ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ba sa ce masa dan me ba sa ce masa nesa ba sa ce masa toga kaza da zarar sun gano yana son kaza kafin ma ya faɗa sun yi in ko ya bada umarni to rige-rige ake yi waye zai riga to kai a wannan zamanin baka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam amma kaji an ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ina rige-rigen ka zuwa bin umarnin kaji wani yana cewa in annabi ya ce a kutsa kogi zai kutsa kai ina haka ce ka kutsa kogi yanzu kawai din an ce kai sallah a kan lokaci din an ce kai tasbihi an ce kai zakka duk wannan wai shine wahala an ce kai zumunci an ce kai kyautata ma iyaye ka kyautata shine tashin hankali abinda kai ne zaka first beneficiary na abin kai ne zaka fara amfanuwa ga wasu can suna jin cewa sun kosa asara wuyansu saboda su samu bisharar da annabi ya musu kai me aka nema a wajenka din an ce ka dan bada zakka 2.5% wai shine matsala yar zakkan da zaka bayar ka dinga numfashi kenan kana zufa to lokacin ya mazo kuma haka ba sallah an ce kai domin ka samu natsuwa ka samu kusanci kai ne zaka samu rahmar Allah amma wallahi an kira sallah kai ladanin nan ba sa ma daga mutane kafa ko ka ji wani ya ce ga masu hada Allah da mutane fada ki sun da sun kira bawan Allah ga yadda bayin Allah can nagari suka yi to kai hadisai ne da ayoyi kake ji ina biyayyar ka take sai ka auna ina kake ina tasu ka dai ji Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu daidai gwargwadon biyayya daidai gwargwadon shari'a saboda haka in biyayyar ka 10% ne kashi 10 to shari'ar ka kila in an ci sa'a ne ma ta kai haka din biyayyar ba a sani ba dan Allah kai koma ba dan Allah ba sai an tace Allah ka azurta mu da yi maka biyayya Allah ka azurta mu da yi ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam biyayya Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyar mu Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah ƙaunar da za ta ƙara mana kusanci zuwa gare shi ƙaunar da za ta ƙara mana biyayya gare shi ƙaunar da za ta sada mu da rahmar ka ya Allah ƙaunar da za ta kai mu har mai arba da shi a filin kiyama mu samu sharruwan alkautara daga hannayensa masu daraja Allah ka azurta mu da bin sunnarsa Allah ka azurta mu da bin sunnarsa Allah ka haskaka kwakwalenmu da rayuwar mu da sunnoninsa ya Allah Allah ka sanya mu zukatanmu ƙaunar sunnarsa da sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallam Allah ka yadda da mu ka yadda da ayyukan mu Allah ka gafarta mana zuban mu kanana da manya Allah ka ambaci wannan majalisin namu a fadar ka mai daraja Allah ka ambaci wannan majalisin namu a fadar ka mai daraja Allah ka ambaci wannan majalisin namu a fadar ka mai daraja ya Allah ambato na yarda ya Allah ambato na karbuwa ya Allah ambato na girmamawa ya Allah karka sanya daga cikin mu akwai wani wanda zai zama shaki ko kuma za a haramta masa wani alkhairi Allah ka biya mana bukatunmu Allah ka yalwata mana arzikinmu Allah ka yaye mana damuwarmu Allah ka amintar da mu daga duk wani furgici Allah ka dawo mana da kwanciyar hankali a ƙasanmu ka haskaka mu shugabanninmu hanyoyin da za su kawo mana gyara mai amfani ka kare mu daga sharrin masharrata da zaluncin azzalumai wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in fa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh